idan ni kai kokarin cutarwa zan iya yafe maka, amma idan kai kokarin cutar da abokaina zan sheke ka. Mai gidanmu ne zai amsa tambayoyinku. To shikenan zan yi tanadin tikitai, amma ba zan halarci kallon ba. Saurare ni mana yanzu haka ma. Gani nan ina sheke kallon wani babban fim mai faɗan gaske, ƙwarai ma kuwa. Yalla bai. Menene da Allah? 'Yan jarida ne.